Mu ƙara hankuri 'yan Nijar bayan wuya akwai jin daɗi. Mu kama ma sojin Nijar su yi aiki. 'Yanci ba ya samuwa haka nan sai an sha wahala. 'Yan ƙasar Nijar haƙuri kawai za mu rike. 'Yan ƙasar Nijar haƙuri kawai za mu rike. Wahala kar da ta same 'yan ƙasa mai gajiya. Dole sai an wahala a sannan daɗi ka zuwa. Kuma 'yanci bai samuwa sai an sha wahala. General Chani ja mu je muna bayan ka. 'Yan ƙasar Nijar haƙuri kawai za mu rike. Yanzu Allah ya yarda soja kuke da sama. Mai ta gyara na ƙasa ku daina da yan hadama. Masu kishin Nijar su kama hannun soja. Soja su ne za su yi riƙon ƙasa da amana. 'Yan ƙasar Nijar haƙuri kawai za mu rike. Yanzu Allah ya yarda komai yana tafiya. Ƙasar Nijar tafiya take kusa tsari. Yanzu turawa ba su ƙara samun buri. Har gashi ma sun bar ƙasar Nijar babu shiri.